Tallafawa mabukata da abinci musamman a cikin watan Ramadan na daga cikin ayyukan da musulunci ya kwadaitar. Wannan yasa matashin nan mai ayyukan jinƙai kuma ɗan siyasa, Alhaji Sanusi Bala Turaki wato sarkin dawaki mai tuta, ya raba kayan abinci ga dubban mutane da suka kunshi marayu, tsofaffi, mata, matasa da ma abokan hulɗarsa ta siyasa waɗanda suka yi dandazo a gidan shi da ke nan Gusau don amfana da tallafin na watan Ramadan. Baya ga shinkafa, abincin ya kuma kunshi makaroni, taliya, magi, madara da dai sauran sinadaran gyaran abinci. Da yake rabon kayayyakin, Alhaji Sanusi Bala ya ce gabatar da tallafin na da manufar samar da sauƙi ga marayu da sauran masu ƙaramin ƙarfi. A shekarun baya nikan aika ne a yi ba tare da na zo ba, to bana na ce zan zo da kaina don in gansu su ganni. Garka manta kafin wannan akwai ciyarwa da muke yi, akwai santa guda 49 across the 14 local government wanda ake dafa abinci. Kowane santa tana ba ma mutum 100 abinci. Tun farko babban abokin hulɗar siyasa ga mai tuta Alhaji Falalu Lawali mai zikiri ya ce kimanin marayu 200 ne da sauran dangogin mabukata aka zakulo don amfana da tallafin. Sauran ƙungiyoyi da Excellency ya musu tanadi na musamman za a ba su nasu abin da Allah ci da su. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin ba su iya ɓoye farin cikinsu ba. Gaskiya na yi farin ciki ainu. Kuma Allah ya bashi nasara abin da ya sanya ma guri kansa. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya bukata. Na gode, Allah shi biya, Allah shi saka da alheri. Allah ya bashi abin da ya kaso duniya da lahira. Kimanin mutane 5,000 ne dai aka zakulo daga daukacin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar nan domin amfana da wannan tallafi, ciki kuwa har da makwabtan sarkin dawaki mai tuta. Halliru Muhammad.